kira jau ya zo idan bara bai sauka mana masha Allah karamar gausi tana ta hawa ka ƙara da tsira ina roƙo ya rabbani shi a gusu Ahmad na ɗaya kakan shaga Ahmad Tijjani shi da kai mana umarni mu bi shi muke tare rudani wanda ya koki shi makoma ta yi wuta ba makawa kira jau ya zo ina bara bai sauka mana masha Allah karamar gausi tana ta hawa alai da sahabbai nai da shehun nan mu iyaye na kamar shan Ahmadu a Tijjanan nan maulana da shaga abdul qadir dan bumbul kai ne masoyina gausun zamani barin sabu na bai yiwuwa kira jau ya zo ina bara bai sauka mana masha Allah karamar masha Allah karamar gausa tana tawa bismillah abun bautar mu daya da bai da mai